Kamar da aka sani da yi matashiyar 'yar tiktok din nan mai baza kafasiti a Kano murja mai kunya. Tana karkashin belin ta lalane daga babbar kotun jiha mai lamba goma sha daya. ta ɗorata a hannun beli bisa sharadin cewa kada ta sake ta kara yin wani ta'alifi a shafukanta na social media. har sai bayan kammala wannan shari'a amma kwatsam sai ga shi murjar ta sake bade idanunta da toka ta sake fitar da wasu zafafan fayafayai da a ciki take bayyanar da tsantsar nishadi da ma wata waka mai kunshe da zambu wacce a cikin murjar ke nuna cewar ta dannu Ibanin wannan fefen Mujer ta saki wasu faifin da ke nuna cewar karar ta yi da wancan umarni da aka bata a kotu. lamarin da ya sanya lauyoyin da ke bata kariya a gaban kotun suka ce abin na murja ya ga wurta don haka sun yi nadamar shiga shari'ata. Barista AU hajji mai lakabin jagoran lauyoyin ya ce sun yi nadama abin takaici ne sosai abin ban haushi mun dauki dukkanin kalubale mun dauki kowane irin yanayi na kalubale da a cikin mu da yawanmu ba mutu a fuskantar irin wainen kalubalolin ba a dukkanin mu na tsawon shekaru na aikin lauyanci kuma mu yi murna da wannan ba guyoyinmu sun sare, mun ji wani abu na dana sani wanda kuma a gaske. Dule ne a girma umarnin kotu. To kasancewar matuƙar wannan bidiyo na murja ya shiga hannun kotu ko ‘yan sanda, to ba a ka'ida sai an sake cak pota an kuma gurfanar da ita gaban kotun. Kamar yadda kotun ta bayar da umarni, to shin menene matsayin kotun kan waɗannan sabbin bidiyo na Ibrahim kakakin babbar jiha, ya ce sun bayar da umarni. shi dama wancan umarni da kotu ta bayar wato umarni ne wanda aka ba shi mai girma kwamishinan yan sanda na jihar kano cewa idan har ta saba ya sake kamo ta ya kuma gabatar da ita gaban kotu saboda haka idan har yau aka ce ita murja ta sake aikata ɗaya daga cikin abubuwan da aka kafa mata na ka'idoji daga kotu to babu shakka muna kira ga shi mai girma kwamishinan yan sanda wato ya bi wancan umarni da kotu ta bayar da hanyar kamo ta ya kuma sake gabatar da ita tare da hujjoji na ta sake aikata wannan da aka ce ta sake aikatawa. A naka ɓangaren rundunar yan sandan jihar Kano ta ce ta tabbatar da umarni da kotun ta bayar a kan murja, kuma za su duba yiwuwar ɗaukar mataki na gaba a kanta. Kamarai da kakakin rundunar SP abdullahi haruna kiyawa ya bayyana.